الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم masu sauraronmu masu albarka yau muna cikin karatunmu na yabo manzon Allah mun kai cikin harful jim inda jiya cikin iko shi da falalar shi ya kwana da mu fa ayatuhu fi kulli wajhin saniyatun ayoyi mu'jizozin annabi saniya maɗaukaka ne masu haske ne cikin kowane fuska jawabun manzo Allah da anshi mufsihin bi sautin wartakakke da murya wata hiyatun da gaisuwa binirkin sahihin lafzi da hurici wanda yake mai ingantaccen lafazi la ya talajlaju wanda yake bi guna-guni to nan za mu tashi bihi munihat bika kullu muwafaqin ودان بدين الله كل محقق رسولك مثل الوالد المترفق جدير بكل المرم كل مالك ومقداره على ومرأه أباجو بسم الله الرحمن الرحيم منيع التوفيق كل موفق نعم dukkan wanda aka katarsar da shi munihar tawfiqa an katarsar da shi da wannan ga munkatar bi albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na'am kaga ka'idar larabcin mako bihi munihar tawfiqa kullu muwaffaqin na'am amma zaka yi fasara shi ka fara da kullu ai mubtada duka marfu'un ko na'am to dalilin da muka fara da shi kenan cikin su wanne ke da rufa kullu to shi kamata mu dauko shi ne mubtada amma jerin waka ne yazo shi ce kullu muwaffaqin dukkan wanda aka katarsar da shi kaga fasara zamu koma baya ko kullu muwaffaqin dukkan abun katarsharwa munihat tawfiqa ai mishi bayuwan katar bi da albarkacin annabi amma bakan ya fara maka da bihi ne wadana bidinil haqqi kullu muhaqqiqin haka nan kuma shi ma haka nan na'am kullu muhaqqiqin na'am dukkan mai tabbatarwa ya sakankance Allah ɗaya ne to dana bidinil haqq ya yi riko da addinin gaskiya rasulun kamis huwa rasulun na'am. shi manzo ne kamisalil walidil mutaraffiqi katancin uba mai tausayi jadirun bi manzo kulli Allah wajhin ya cancanci dukkan yabo min kulli mandikin ga dukkan maganan da zaka yi kowane harshe da kowane kari kowane yare kamikdaru darajar manzo Allah mafi ala daukaka wa mar'ahu mar'ahu abahaju abahaju. maganayyan shi tace mafi kyawu fadainahu bil law kana yubtala wa وقل بعباد الضلال قد اهتدى تمسك قبل الوحي بالحق واقتدى جناب السبع زار النبوة والهدى فما زال في أخلاقه يتأرج fadainahu bil arwahi law kana yuftada lau kana yuftada da lokacin da za a shirya shi ana yi a fanshe shi a ce ku bari mu fanshe shi to fadainahu bil arwahi mu fanshe shi da ra'ukan mu wa kullu bihi ba'da fa ad-dalal kullun na'am kowanne ɗaya da gare mu ka karatu na'am fa kullun kowanne ɗaya da gare mu kadita da ya shiriya ba da dalal bayan bata bi albarkacin shi sallallahu alaihi wasallam tamassak qabla al-wahyi bil haqqi waqtada tamassaka bil haqqi manzo Allah ya riko da gaskiya waqtada ya kokoyo bil wahayi da wahayi na'am tamassaka bil haqqi na'am ya yi riko da gaskiya waqtada ya kokoyo bil haqqi da gaskiya qabla al wahayi tun kafin a saukar mishi da wahayi jana fi siba jana zaharatan nubuwa na'am ya tsunki hure na annabci wal huda da shari'a fi siba tun yana yarantaka
fama zala ya ta'arraju na'am. manzo Allah bai gushe bana mai tashin kamshi fi a halakihi cikin halayyan shi هو الفرع قد أربى على بأصله فما مثله ما في الأنام كمثله وحسبك بالإسراء حسنا لفضله جلال رآه الله أهلا لحمله فشاب على مركاته يتدرج هو الفرع manzo Allah shine reshe kada araba ya karu alari dibi aslihi bisa asalin shi bisa kan asalin uwan kuma misalahu ina kwatancin manzo Allah kamisalihi wanda ya kama da shi fil anam a cikin halitta shi kace babu wa hasbuka bil abu ya ishe ka da isra'i asalan li aslan li falalihi kamar fadlihi. inda falalan ya fara kenan shi da yaje isra'i yaje an so sallah inda ya soma tafiyar nashi kenan jalalun huwa jalalun ra'ahu manzo Allah Allah madaukaki ne ra'ahu Allah ahlan li hamlihi ahlan Allah ya ga shine mazuwa wanda ya kamata da daukan wannan nauyi Allah dora mai shabba ya taska ya tadarraju yana mai tashin kaushi yana ci gaba gaba alamar kati bisa daukakan shi yana daukaka kullum daga daukakan shi daukaka daga ci gaba shi ci gaba elenta nabana lamina mafayir biha qad adbara sanair mawahir wa hasbuka man huwa awwalan wa akhir jawani baram min an-nur zahir bisahilihi lillahi darra mudaraju إليه انتهت في العالمين انتهت المفاهير إليه في العالمين نعم ما بارك أكلت والله انتهت المفاهير إليه في العالمين نعم درجة تatuke zuwa gare shi cikin duniya inda yana batun daraja abu kaza abu kaza abu kaza inda su ne a ina da an kai wurin annabi an gama an kai karshe biha qada'at bahara sana'i mawahiru almawahiru jirgi wanda yake mai tashin kumfa kada adbaharar sana'i ta yanke gulbin nan na kirari inda har ka same shi a ka samu jirgi mai tashin kumfa inda ka kai shi ka kare kuma wa hasbuka minhu abu ya ishe awwalan ka wa ya huwa zo akhiru abu ya ishe ka yana farko amma huwa ahirun shine Na'am. karshe cikin aiki jawanihuhu haƙarƙarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baharun minan nuri zahirun zahirun minan nur gulbi ne wanda ke tashin kamshi na haske bisa hilihi lilmiqdi durram mudahraju sai ka ce durrun na'am durrun alloli na'am mudaharaju abun mirginawa lillaqdi ga masu sunta bisa hilihi yana farfajiyar annabi na'am durrun mudaharajun lillaqdi bisa hilihi alloli abun mirginawa bi ma'ana ne wanda aka watsa kwaɗe yana nan ya gewaye wurin to masu tsunta ko wani na tsunta bi ma'ana musulunci kenan je ka bude musulunci ka fara dauka a halaka ɗaya makarimul a halak to ka samu abun tsunta allu'ul hike na ƙarshe to ala inna rabbal arshi sharafa amada wa wafa bihi bushra wa anjaza maw'ida wa asra bihi hala wa shafahu gada جرت ليلة الإسراء ذكر مولدا ومن كان رسول الله لله يأرج ألا إن
rabbal ala arshi gaskiya ne inna rabbal arshi kaga ubangiji al arshi sharrafa Sharrafa ahmada ya Ahmada. dauka kaman zo Allah sallallahu alaihi wasallam wa wafa bihi Wa wafa bihi bushra bushra. ya dauke shi ya cika murna da farin ciki ga al'umman shi wa wa anjaza anjaza mau'ida mau'ida ya cika mishi alkawali wa asra bihi ya sha dare da shi hala halan nan duniya wa shafa'ahu shafa'ahu gada gobe ran gada. tashin kiyama kuma ya je cece shi cikin al'umman shi jarat lailatul isra'i lailatul isra'i dare Zikir. isra'i jarar ta gudana zikiran tana abun ambato mukhalladan da Mukhalladan. gome ba ran da za a manta da ambaton isra'i wa man ka wane rasulullahi ne za a samu irin annabi lillahi ya arju alhalin manzon Allah ya aruju lillah yana hauhawa zuwa ga Allah ya aruju lillahi yana hauhawa zuwa ga Allah alhamdulillah alhamdulillah nuna mi'iraji na isra'il na shan dare na'am mi'irajin hawa sama shi ne